sakon murnar sabuwar shekara daga Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, dan takarar kujerar majalisar dokoki ta tarayya a mazabar Ringim da Taura karkashin tutar jam'iyyar PDP. Shekarar 2023 mai zuwa shekara ce da za a gudanar da manya-manyan zabuka a fadin Najeriya. Dan haka ta kasance ɗaya daga muhimman shekaru a gare mu a wannan ƙasa. Domin kuwa a cikin shekarar ne za mu zaɓi shugabannin da za su jagorance mu har na tsawon shekara 4 masu zuwa a ƙasa irin Najeriya wacce take fuskantar kalubale iri-iri. Domin yana da matukar muhimmanci mu tabbatar da mun zaɓi shugabannin da suka san me suke yi, waɗanda za su iya tunkarar waɗannan kalubale domin magance mana su. Ɗaya daga cikin manya-manyan kalubalen da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa shine cin hanci da rashawa, wadda matsalar ta daɗe tana yin tarnaƙi da ci gaban ƙasar mu Najeriya, inda ta kasance daga abubuwan da suka hana ƙasar ci gaba ta fuskoki daban-daban tsawon lokaci. Cin hanci da rashawa ya shafi kowanne ɓangare na rayuwarmu, don haka yana da muhimmanci gaske mu tashi mu zaɓi shugabannin da suke da kishin Najeriya, waɗanda a zukatansu za su kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Bayan cin hanci da rashawa da akwai kuma al'amuran fama da rashin tsaro da muke fama da shi a faɗin ƙasar Najeriya. Domin a 'yan shekarun nan matsalar tsaro ta tsananta sosai a cikin sassan ƙasar nan, a inda 'yan ta'adda da manya-manyan masu aikata laifuka ke cin karensu babu babbaka tamkar babu hukuma a wannan ƙasa. Hakan ya jawo asarar dabbobi, asarar rayukan bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba, tare da cusa tsaro da razani a cikin zukatan dubunnan mutane mazauna ƙauyuka da garuruwanmu. Muna buƙatar shugabanni wanda za su ɗauki al'amarin ta'addanci da kisan al'ummar mu da gaske domin magance mana wannan matsalolin samar da kyakkyawan tsaro a cikin faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. To amma duk da wayannan ɗimbin matsaloli da suka dabaibaye mu, muna da kyakkyawan fatan cewar Najeriya za ta gyaru a nan gaba. Dalilin anan shine cewa 'yan Najeriya da yawansu suna cike da buri da kuma shauƙi dan ganin ƙasar mu tana tafiya daidai da jin daɗin kowa da kowa. Muna tare da matasa wanda suke amfani da basira da kuma hikimomin da Allah ya musu domin kawo sauyi mai ma'ana a cikin faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma muna da jagorori masu ƙwarewa da gogewa akan aiki wayanda suke nuna cewa a shirye suke danganin sun kawo gyara a cikin Najeriya. Don haka idan muka haɗa hannu muka yi aiki tare domin cimma wani buri na za mu iya dawo da Najeriya martaba da kuma ɗaukaka da aka santa da su a can baya. A yayin da muke tunkarar zaɓukan shekarar 2023 zai yi kyau na ɗan yi tsokaci akan mazaɓata, wato mazaɓar tarayya ta Ringim da Taura. Hakika wannan mazaɓa tana fuskantar kalubale masu yawan gaske. Hakika dama mutanen mu suna rayuwa cikin tsananin talauci, ga kuma rashin aikin yi wanda ya riga ya zama ruwan dare a gare mu. Haka kuma babu isassun kayayyakin more rayuwa wanda ya kamata a ce al'umma suna da shi. Sannan babu ingantaccen tsarin kiwon lafiya da kuma rashin samun ingantaccen ilimi ga 'yan uwanmu. Sai dai duk da haka akwai kyakkyawar makama a gaba. Sai dai idan Allah ya kaddara aka yi wannan zaɓe, ni a matsayin wakilin wannan yaƙi namu a majalisar dokoki ta tarayya zan yi aiki tukuru domin bijirar da bukatun al'ummar mazaɓar Ringim da Taura domin shigar da su cikin tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Babban buri na shine a ce mutanen mu sun samu kasansu a cikin arziki na ƙasa da damammaki domin su ma a ce sun samu shan roman dimokuraɗiyya domin su san ana yi da su kamar yadda ake yi da kowanne bangare a cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Zana zage dantse wajen taimakawa wajen ƙirƙirar manufofin tattalin arzikin da zai amfanar da dukkan 'yan ƙasa ba tare da la'akari ko gurin da mutum ya fito ba, tare da la'akari wajen ganin an inganta manufofi don ganin an samar da kayayyakin more rayuwar al'umma, samar da kiwon lafiya da kuma ilimi domin 'ya'yanmu. Zan jajirce wajen neman tabbatar da gaskiya a harkokin mulki da yadda ake kashe kudaden gwamnati tare da samar da manufofi ta yadda za ta taimaka a rage tasirin cin hanci da rashawa don ganin cewa jami'an gwamnati a kowanne mataki suna aiki da gaske da jajircewa da kuma bin ka'idar aikinsu. A ƙarshe idan Allah ya bani damar zama wakilin ku a majalisar dokoki ta tarayya zan yi aiki tukuru domin toshe tazarar da ke tsakanin shugabannin siyasa da sauran al'umma ta hanyar fito da wasu manufofi waɗanda kai tsaye za su dinga aiwatar da bukatu na al'ummar mazaɓa ta hanyar tabbatar da cewa kowanne mutum ya samu ingantaccen wakilci a dukkan matakin gwamnati ta yadda za mu samar da kyakkyawar makoma ga ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah ya ja zamanin tarayyar Najeriya, Allah ya ja zamanin jihar Jigawa, Allah ya ja zamanin tarayyar Ringim da Taura. Wannan sako ne daga mai girma Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, dan takarar kujerar majalisar dokoki ta tarayya a mazaɓar Ringim da Taura a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP.